Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali ya ba da tabbacin tsaro bayan harin da aka kai musu. Ta yin kawo ƙarshen yakin Amurka da Iran ya shiga hali na tsaka mai wuya. EU ta tsaurara sharuɗa a sabon bashin da za ta baiwa ƙasar Ukraine. Shugaban gwamnatin mulkin soji na Mali Assimi Goita a jawabinsa na farko tun bayan harin da 'yan ta'adda da 'yan tawaye suka kai a ƙarshen makon da ya girgiza gwamnatinsa ya buƙaci al'umma da su kwantar da hankulansu inda ya ba su tabbacin daidaituwar al'amura. A jawabinsa da aka watsa a gidan talabijin ɗin ƙasar da yammacin jiya talata sa'o'i kaɗan bayan da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka yi barazanar kewaye Bamako babban birnin ƙasar ya jaddada cewa an karfafa matakan tsaro kuma jami'an tsaro na ci gaba da kula da muhimman yankunan kasar. Waɗannan bayanan nasa na zuwa ne bayan shafe kwanaki 3 ba a ji ɗuriyarsa ba, lamarin da ya saka kokwanto a zukatan 'yan ƙasar kan shugabancinsa da ma samar musu da zaman lafiya. Shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da su tashi tsaye su yi watsi da rarrabuwar kawuna, yana mai cewa Mali na buƙatar kwanciyar hankali ba tsoro ba don fuskantar ƙalubalen da take fuskanta. Ya ƙarar cewa haɗin kan 'yan ƙasar yana da matuƙar muhimmanci a daidai lokacin da kasar ke fuskantar hare-hare daga kungiyoyi masu dauke da makamai. Yunkurin diplomasiya na kawo ƙarshen rikicin Amurka da Iran ya shiga hali na tsaka mai wuya bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya soki sabon tayin da Tehran ta gabatar. Tayin wanda Iran ta miƙa domin kawo ƙarshen yakin gaba ɗayansa tare da buɗe mashigin ruwa na Hormuz idan Amurka ta janye musu takunkuman da ta ƙaƙaba na tsawon shekaru. Tayin kuma ya buƙaci jinkirta tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran har zuwa wani lokaci. Sai dai matsayin Amurka kamar yadda Trump ya bayyana batun nukiliya muhimmin bangare ne na duk wata sabuwar tattaunawa kuma ba za a iya jinkirta shi ba. A cikin wani sako da ya wallafa ta kafar sadarwarsa ta Truth Social, shugaba Donald Trump ya yi ikirarin cewa Tehran na cikin wani yanayi na rugujewa kuma tana kokarin warware matsalolin shugabancinta. Kakakin rundunar sojin Iran ya shaida wa kafar yada labaran kasar cewar jamhuriyar musulunci ta Iran ba ta ganin yakin ya kare, yana mai jaddada cewa har yanzu akwai muhimmin mataki da ake bukata kafin cimma yarjejeniya mai dorewa. Sanarwar ta nuna da cewa har yanzu akwai bambance-bambance da ke tsakanin bangarorin biyu musamman kan batutuwan da suka shafi nukiliya da tsaron yankin Gulf da kuma muhimmin mashigin ruwa na Hormuz. To ma sauraro labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Tarayyar Turai na yin la'akari da sanya tsauraran sharuɗa akan sabon bashin da za ta baiwa ƙasar Ukraine. Euro biliyan 90 kwatankwacin dala Amurka 105 ne Ukraine ta nema daga ƙungiyar wacce ke goyon bayanta a yakin da take gwabzawa da makwabciyarta Rasha. Wannan mataki wani bangare ne na ƙarawa Ukraine ƙarfin gwiwa da tallafa mata wajen fuskantar ƙalubalen yaƙi da daukacin kasashen mambobin kungiyar suka sha alwashin ci gaba da yi har illa masha Allahu. Sabon bashin ya zo ne a daidai lokacin da hare-haren Rasha ke ci gaba da karuwa a gabashin Ukraine. Wannan rancen yana nuna ci gaba da goyon bayan da EU ke baiwa Ukraine a fannin kuɗi da kuma makamin yayin da yakin ya shiga shekara ta 4. Sarki Charles na 3 na Birtaniya ya yi jawabi a gaban Majalisar Dokokin Amurka a jiya Talata a ziyarar kwanaki 4 da yake yi a kasar. Sarki Charles ya jaddada cewa Birtaniya da Amurka suna da daɗaɗɗen tarihin da aka gina bisa tushen dimokuraɗiyya. Jawabin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun rarrabuwar kawuna a tsakanin ƙasashen biyu dangane da yakin da ake yi da Iran. Ko da yake a baya fadar Buckingham ta jaddada cewa jawabin na sarkin ba zai kasance na siyasa ba. Sarki Charles ya taɓo batutuwan da suka kasance jigo muhawarar siyasa a tsakanin Amurka da Birtaniya gami da Turai. Waɗanda suka kawo bambance-bambance tsakanin ƙasashen biyu sun kuma ƙara bayyana a fili ne tun bayan matakin da shugaba Donald Trump ya ɗauka wanda ya kasance mai sukar ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da kuma wasu ƙasashen Turai da ya zarge su da ƙin bayar da tallafin soji a yakin da suke yi da Iran. Kazalika sarkin ya taɓo batun yakin Rasha da Ukraine
Ukraine inda ya yaba da goyon bayan da Amurka ke baiwa Ukraine din. To ma sauraro labaran duniyar kenan yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon. DW harkokin yau. To a cikin harkokin namu ne yau za a ji yadda wata babbar kotun tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa ta yi zaman farko akan shari'ar Walida, wata matashiya da ake zargin wani jami'in DSS da sace ta. Amma za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. A birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar hukumomi sun soke wani awon filaye na gina gidaje mai suna awon gidan kaji saboda ya saba wa doka. Tuni wannan matakin ya haifar da muhawara da aza'ayar tambaya daga al'umma a birnin bayan da aka soma ruguza alamomin mallakar fili. Wakilinmu Salisu Kaka daga birnin Maradi na dauke da karin bayani. Shi dai wannan awo da aka soke an yi shi ne tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2021. Kuma ofishin ministan albarkatun dabbobi ne na ƙasa ya ɗauki wannan ƙuduri na doka na soke duk wasu takardun awo da suka shafi hilin gidan kaji na jihar Maradi, wanda gwamnan jihar Maradi kwantarola na 'yan sanda Isufu Mamman ya yi tattaki da kansa har cikin hilin ya kuma jaddada matakin ga mutanen da lamarin ya shafa kamar haka. Aujourd'hui, nous sommes dans une posture de refondation. Qui dit refondation dit respect des lois et règlements. Ya ce kamar yadda kuka sani dai a yau muna cikin sabon tsari na gina Nijar sabuwa da ake kira da refondation. Kuma duk wanda ya ce refondation ya ce aiki da doka, aiki da gaskiya da kuma adalci. Ya ce sanin kowa ne gwamnati ta ɗauko hanyar farfado da harkokin noma da kiwo ta hanyar kafa gandari da kamfanonin albarkatun noma da kiwo, kuma gwamnati ta ɗauki niyyar sake raya wannan cibiya ta gidan kaji ta zamo ta zamani mai samar da albarkatun kiwo dangin kaji da awaki, kuma hakan ba za ta yi ba, dole ne sai hukuma ta karɓo hilinta daga hannun waɗanda suka karɓe shi ba bisa ƙa'ida ba. To a yau mun zo da kanmu mu sanar da ku an ɗauki ƙuduri na musamman na soke wannan awo. Daga yanzu ofishin ministan albarkatun kiyo ne kaɗai ke da ikon mallakar wannan hili. Le site du centre Caparin appartient au ministère de l'Agriculture et de l'Élevage. Tuni dai matakin ya soma haddasa muhawara da kuma ayar tambaya. Abdu Danneto, kakakin kungiyar farar hula ta Kodaye. Ina son gwamnati ta tsaya ta yi nazari. Lalle an ce wannan wurin an amshe shi. To da yawa za su kuka. Kuma duk inda gwamnati take ba ta san ɗanta ya kuka. A diba a gani menene ya zama daidai. Ta da mutanen ne talaka na asa su yi kuka. Shi alheri. Koko ita elevar za ta haƙuri a kai ta wani a bata shi. Shi kuma daga nashi ɓangare Abdulkadir Habu, jagoran ƙungiyar farar hula ta M Swasande reshen jihar Maradi, cewa ya kamata duk waɗanda suka mallaki hili cikin wannan awo to su garzaya da gaugawa su binciki sahihancin takardun da suka mallaka. Cikin wani hali ne suka je suka sayi ko kuma suka mallaki wannan hili? In akan ka'ida ne kamar bi ma'ana mai rici ta saida musu su yo takardun su je su diba su gani yanda za a ba su wani guri ko kuma a hudu musu hakin su. Akalla kimanin gidaje 291 ne matakin ya shafa. Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar. To daga batu na mallakar filaye a jamhuriyar Nijar din sai kuma na tsaro. Hukumomi a Nijar sun ƙara tsaurara matakan tsaro tun bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Mali, wadda ya yi sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Dama dai Nijar mai makwabtaka da Mali ta yi kira ga al'umma da su ba da gudunmawa wajen kaucewa fuskantar irin wannan matsala ta tsaro. Wakilinmu a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani. Tun dai da jimawa hukumomi a Nijar din sun tsaurara matakan tsaro, wanda sanin kowa ne ko ita kasar Nijar din ta fuskanci harin ta'addanci a barakin sojojin samanta da ke a filin tashi da saukar jiragen sama. Sannan kuma ga wannan hari na baya-bayan nan da ya afku a kasar Mali ya kuma ƙara zaburar da hukumomin da ma al'umma kan matakan ɗauka. Kuma da yake a cewar Hussein Mai Zumbu,
wata 'yar fafutuka ta neman 'yancin ƙasar ta Nijar. Duk wanda ya bada gudunmuwa ta kariya to kan shi ne ya yi wa. Mu da kwana mu kamma jikin mu ƙasa ko ashe babu kowanka cikin danginka babu kowa ciki wallahi baka da wata ƙasa baka canza wata ƙasa ita dai ta ƙasar ka to dan mi zaka koma bayan waɗanda munafukan Allah makiya ƙasar ku a zo a kama ƙasar ku hari. Da yake magana kan wannan batu na matakan tsaro Umar Sule na kungiyar FCR mai fafutukar kare hakkin jama'a ya ce sun imanin cewa gwamnatin Nijar dai za ta bi diddigin abubuwan da suka faru a kasar Mali kuma daga nan ne ya kamata ta ɗora kan nata matakai da tuni ta riga ta ɗauka na bada kariya ga al'umma da sauran manyan ma'aikatu na ƙasa inda ya soma da yin kira ga jama'a. A guje ma duk wata gudunmawa da aka iya ba 'yan ta'adda wadda za su cimma nasara. Ala kulli halin dai ita gwamnati dama tana bisa kan ko ta kwana wannan matsala kuma zai ƙara tada ta kwana duk da matsalar Mali da ta Nijar akwai ɗan bambanci kaɗan amma ganin ya faru can ɗin to nan ɗin ma za su iya ƙoƙarin su masu yunƙuri su kawo hari. Kuma da yake magana tare da bada nashi shawarwari Dr. Atto na Maiwa malami a jami'ar birnin Tawa na ganin cewa sai fa an koma kan fasaha ta tun lokacin juyin mulki na farko a Nijar inda magabatan wancan lokaci suka tsara al'umma tun daga mataki na unguwa, garuruwa, gundumomi, sarautun gargajiya zuwa jihohi. Wannan tsari shi ɗaya ne za ya kasancewa wanda zai ba al'umma dama su samu yarda bisa ga tahiyar jagoranci su hidda tsoro kuma su ba da labaru yadda ake iya ɗaukan matakai da suka dace. Amma saɓanin hakanan da wuya a halin yanzu mutane su sa ido kan abubuwan da suke faruwa kuma su yarda su ba da bayanin abubuwan da suke gani a idansu wanda za a ba da bayani ba tare da wani ya san ga wane an ka samu labarin ba. Babban abin da ke daukan hankali dai shine yadda ake samun mutane na cikin garuruwa ko ƙauyuka duk da matakan da ake dauka na tsaro ko faɗakarwa amma kuma su ƙoƙarinsu shine na abin da za su samu a fuskar abin duniya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma za mu je makwabciyar tarayyar Najeriya inda hukumomi a jihar Sokoto sun sanar da bullar wata bakuwar cutar amai da gudawa a garin Kurawa da ke karamar hukumar Sabon Birni. Lamarin da ya kai ga haifar da rasa rayukan mutane da ba a kai ga tantance yawansu ba a hukumance. Wakilinmu da ke Sokoto Muawiya Abubakar Sadiq na dauke da ƙarin bayani. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto injiniya Idris Muhammad Gobir shine ya soma sanar da labarin bullar wannan cuta da kawo yanzu ba a kai ga tantance ta ba a hukumance inda ya jagoranci wata tawaga ta gwamnatin jiha zuwa garin na Kurawa da ke cikin karamar hukumar Sabon Birni. To amma wani mazauni garin da ya ce a ɓoye sunansa ya yi ƙarin bayani. Wata shekara an taɓa irin wannan cutar ta amai da gudawa din shine yanzu kuma Allah ta sake dawo ma al'umma da wannan jarabta ta amai da gudawa din. Cutar ta kama mutane ne gida-gida haka? Wallahi ta kama mutane gida-gida don sai ga an ɗauki wannan an kai shi asibiti ana nan kuma sai ga an sake ɗauko wani kuma shi ma an sake kai shi asibiti. In ya kama mutum cikin dare kamun mutum ya samu tallahi shikenan sai ga wanda gari zai waya an ba a zabura zuwa asibiti ba shikenan sai Allah ya mishi rayuwar mutum. Duk da yake ana ta rufa-rufa zahirin gaskiyar labarin kasancewar duk waɗanda ya kamata su yi magana suna kaucewa yin hakan to amma mazauna garin sun nuna alamun amai da gudawa ne kuma an samu mutuwar mutane da dama kamar yadda wannan ɗin ya ƙara da cewa. Tun dai daga ana ƙididdige kusan mutum 100 har an kai yanzu dai ma an daina ma lissafin ko mutum nawa ne. 100? Eh. 100 fa? Wallahi nake ga maka. To yanzu wani hali ake ciki misali? To yanzu da ana nan da ana ta abin nan din dai jama'a dai suna ta neman agaji yadda za su samu tallafi na dangance da wannan haraka wallahi. Cikin waɗanda suka rasu koko suka kamu da wannan cuta haka akwai naka ciki? Akwai ɗiyata a ciki. To ita wani hali take ciki yanzu? To ita ai wannan tunda har Allah ya shirya wata ai kaga ita ba a magana ta yi. Na dai tuntuɓi Honorable Sa'idu Ibrahim Delege ɗan majalisar jiha da ke wakiltar yankin kuma suke da masaniya ga batun bai ɗauki kiraye-kirayen waya ta ba da kuma saƙon da ne aiki masa. To amma shugaban ƙaramar hukumar Sabon Birni da ni tuntuɓe shi kan batun Malam Ayuba Hashimu ya ce suna ganawa domin sanin abin da za su yi. To muna nufin da shi yasa nace baka hayo ban mu kare ba.
To sai dai ƙwararren likita Dr. Bala Gadanga ya bayar da shawarwari na kaucewa wannan cuta ta kwalara. A tabbatar da cewa ruwan da za a sha ruwa masu kyau ne, sannan kuma hanya ta biyu shine ta tsafta, musamman ma tsafta hannu. In mutum zai ci abinci ya wanke hannun shi, in mutum ya shiga ma toilet ya fito ya wanke hannun shi. Tsaftace muhalli kamar yadda ya kamata. A yanzu dai ana sa ran ma'aikatan lafiya ta jiha za ta tura ƙwararrun masu binciken cututtuka domin ɗaukar samfari na gano wannan cuta. Ma'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa daga Sokoto a Najeriya. To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya inda kotun tarayya da ke dutse a jihar Jigawa ta yanke hukunci kan batun nan na matashiyar yarinyar nan Walida wadda wani jami'in DSS ya yi tarayya da ita ba da sahalewar mahaifanta ba. Ga wakiliyarmu daga Jigawa Zainab Shu'aibu Rabaringim dauke da ƙarin bayani. Babbar kotun tarayya da ke dutse ta yi zamanta domin yanke hukunci kan shari'a nan ta Walida da kuma Ifanyi wanda Justice Hassan Dikko ya jagoranci shari'ar ya kuma karanto yanke hukuncin. Lauyoyin bangarorin biyu gaba daya sun halarci kotun. Na tambayi barista Kabiru Adamu wanda yake zaman lauya da ke wakiltar Walida da iyalanta domin ya yi min cikakken bayani game da hukuncin da aka karanto a kotun. Kotu ta yi hukunci, kotun tarayya mai zama a nan birnin Dutse. Da ta yi umarni ta kuma ayyana cewa kuma ta yi umarni kan cewa hukumar 'yan sandan fararen kaya ta su dawo da yarinya hannun iyayenta kawo wanda ake tuhuma hannun hukumar 'yan sandan jihar Jigawa domin a gudanar da bincike mai zurfi a kansa. Wannan kuma mun ji daɗin wannan matsaya ta kotu sakamakon ya tabbatar da adalci ya kuma ƙara tabbatarwa da duniya cewa kotu ita ce uwar kowa a ƙasar nan. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar lauyoyin ɗaya ɓangaren sai dai kuma sun bayyana min cewa har in ana son a ji ta bakin su sai dai a tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a da ke magana da yawun hukumar domin kuwa shi kaɗai yake da alhakin tattaunawa da 'yan jarida da kuma yi musu bayani akan kowane ba'asi ya taso wa hukumar. Dangin Walida gaba ɗayansu kaf sun halarci kotun. Har ma mahaifinta ya bayyana min da irin farin cikin da ya ji a zuciyarsa yayin da ya ji an karanto wannan hukunci. Na ji farin cikin da kotu yanzu ta ce a kawo min yata ta dawo hannuna na ganta. Sakamakon da farko da an yaudari gwamnan mu an ce an bashi ita kuma aka zo aka ajiye mata security suke gadinta amma yanzu na yi farin ciki da ni da 'yan uwana. Batun na Walida dai yana nan a zaune daren a zukatan jama'a domin kowa ya zuba ido ya gaya za ta kare. Yanzu dai an yanke hukunci to me abin yi me za a saurara ko kuma me za a yi. Abin da za mu jira shine bin umarni idan muka ga lokaci ya yi umarnin da aka bayar ba a bi shi ba saboda umarnin kotu nan take ake bisu daga yanzu zuwa ɗan lokaci kankani idan ba abu umarni ba za mu ɗauki mataki na shari'a na wato abin da ake kira contempt proceeding. Rikicin na Walida dai an daɗe ana yin sa a tarayyar Najeriya wanda ake ta sato kasa katsi tsakanin iyalan Walida, gwamnatin jihar Jigawa da kuma hukumar jami'an farin kaya ta DSS. Yayin da ake zargin wani ma'aikaci na hukumar mai suna Ifanyi ya yi tarayya da Walida ba tare da sahalewar iyayenta ba har ma ya samu karuwa da ita. Abin tambaya a bakunan mutane shine hukumar da ake zargi za ta ɗaukaka ƙara ne ko kuma za ta amince da wannan hukuncin. Tambayar da ba ta da amsa kenan har ya zuwa yanzu. Ƙarshen rahoton kenan Zainab Shu'aibu Rabaringim, DW Hausa daga Jigawa a Najeriya. To a gaba za mu je ƙasar Kamaru amma bari mu fara zuwa Ghana. Wani bincike da aka gudanar a faɗin ƙasar Ghana ya gano babbar barazana ga lafiyar jama'a a kasuwar kayan abincin hatsi sakamakon yadda kayayyakin ke ɗauke da sinadarai masu haɗari, lamarin da ya janyo damuwa kan ingancin abinci da kuma tasirin da zai iya yi ga lafiyar al'umma da masana'antar sarrafa kayan gona. Daga kuma sai wakilinmu Yusuf Abdulgani Inshora na ɗauke da ƙarin bayani. Wani bincike da aka gudanar a fadin kasa dangane da hadin kayan abincin hatsi ya nuna matsala mai tsanani ga lafiyar jama'a. Binciken wanda hukumar kula da abinci da magunguna tare da haɗin gwiwar UNICEF suka gudanar ya nuna cewa kashi 30.6 na kayayyakin da ke kasuwa na ɗauke da sinadaran cadmium mai haɗari, yayin da kashi 3.68 ke ɗauke da sinadarin lead
mai illa, sai dai lamarin ya tada hankalin jama'a dangane da sinadarai da kayayyakin ke dauke da. Ita kuwa Zina Muhammad 'yar jarida ce mai bibiyan batun, ta shaida wa DW cewa lamarin akwai fargaba, akwai bukatar gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa. Matsala ta guba da ake samu a cikin kayan hatsi da ake sarrafawa nan kasar Ghana, ina jin matsala ce babba saboda